shi shugaban kasa bai hana su, amma abin da nace maka cilas ko ka so ko baka so ba cani zarumi ne. Wannan dole ne mutum ya faɗi haka nan, saboda wanda ya san harkar kasa ya san mulkin kasa ya san zamanin da ake yanzu dole a faɗi haka nan. Na biyu yanzu in ka ɗauki kamar ana ga harkar noma, kowa da ya san ana ga yi, amma mi halin da ake tun da abu ne ya zamo ba a ɗauki lokaci ba, mun yi imanin dai kamar yadda suke tsari su tsojin bisa ga harkar gandari sauransu. Kaga a ƙasashe akwai difa, akwai nan ƙasar gaya, kenan ana yi, kuma kenan in Allah yadda an dai an ka ce an ka sa ba noman karfi za mu shiga cikin matsala. Kuma a bari kayan su kai hannun tun kawai tele din ga ni ce maka wanda ya zama deje din shi yankori ne zo nan wurin ga muke jan hankalin ƴan Nijar bisa ga harkar doka su kiyaye ma doka. Yanzu wannan santirbar tun daga kunci a lokacin da an ka tabbatar da shi har bisa yau kowa san doka ta hana a aiki gurin aiki ne cikin shi. Dole ka'idar da ta aje kan da ka sai abu a dokokin saye da sai suwa sai ka san abin ya halitta ka saye shi, wa ya kamata ya sai shi. Lokacin na akwai yanci na wane ne ya kamata. Yau in Salisu doka ta bashi ya sai da abu ba a zuwa wurin wanga, Salisu za a je wurin shi, kowa da ya san abin da doka ta aje wurin nan. Yau kana ishe dan takarda ya ta shi tashi kusan na miliyan 100 bai san doka ba ne. Yanzu an ka ce maka ita kuma duk abin da gwamnati ce nashi ne, a babu lokacin da za ka iya cewa ba ya amsan shi. Yau da an kai abin nan da ka ji irin abubuwan da mutane gaba, kuma kowa sun taka doka na an kai. To na biyu abin da muke fata ga ƴan Nijar su kiyaye doka, ko doka ta caca ce, in ba dan doka bukatu bai cin kuɗin ka ya sa kuɗi aljihu ya tashi ya miƙa ya barka. Annabi ce yayi doka guda ku yi aiki da cikin ƙasa, gariba a cikin aljihu sunan ya yi ai muku ruwa kwana 40. Allah ce wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya sanya ruwa rayuwa komai bisa ga ruwa, duk darajar ruwa doka guda a yi aiki da ita a cikin ƙasa ya yi ai muku ruwa kwana 40. Yau mutane in an kai musu maganar doka gani suka a kamar mutane ba su waye ba. To ita kuma doka sama take, da ta dage ta in ta faɗo maka za ka kuma inda ka sani. Kenan abin da mun ka ce mu ƴan takardar mu da mutanen mu su kokarin ilmantar da ƴan ƙasa ka'idodin doka, kakkaran ma doka. Duk an ka garan mata za ta kiyo ka to za ka kuma inda ka sani. To abin da muke fata ga sojoji, adalcin da ake bukata wannan shi muke bukatan a tabbatar da shi, ba wani kamar yadda Alhaji ya faɗi. Shi ka'idar mulki na Afirka, ban ce maka mulkin turai ba ko waɗanda sun ka abin nan, to mulki ne wanda zai ce a'a na san Salisu na san da Kutar Hassan faber ne. To rayuwar faber ba ta taɓa zama rayuwa ingantatta ba, dole a ilmantar da mutane da rayuwar doka. To nan kasar suna da matsala haka nan, duk abin da za a yi za a ce Alhaji Salisu na san shi bari in ta in nemi alfarma. Kuma cewa babu inda shari'a take da wuya kamar kasashen Afirka. Alƙali ne zai zakuwa za ga an ta an yi mai da gaso gidan shi, wani tare mun kai lakwal, wani dan uwa na, wani miji kaza na, kai rantsuwa ce yayi na cewa wa kun billahi wa kun bayna nasu bil haqi. Duk alƙali ya ƙara karatun shari'a ko da harshen larabci ko da ingile ko da faransanci ko da isbaniya, duk halussan duniya da karance za ka yi hukunci tsakaninka da Allah. A lokacin da anka ce za a ba alƙalai rantsuwa a nan ƙasar, lokacin Sa'adu shine shugaban kungiya abin da muka ce a'a duk alƙali ya ƙare karatu ya yi rantsuwa ba sai an sake jaddada mishi wata rantsuwa ba. Abin da ake bukata a bar shi haka nan, in ya taka doka ba dan shi na alƙali za a bar shi ba, shi ma doka ta yi tattalin inda za a kai shi. To wannan matsala harkar shari'a wani lokaci tana da rikici ne, kamar mutane suna ganin ba a ga shari'a, kuma ƙarshen ta ana yi. Akwai shari'ar da ake doka ta nuna sai an bayyana ta, akwai shari'ar da doka lokacin da Furkira ya ce in mutum ya saci kuɗi ya mai da kuɗi a mai suwa, nan mun ka zo a tele mun ka ce laifi ne a doka. In ka saci abin ga doka ce ta amshi shi a ba zakari abin shi, kai kuma ka tai doka da ta hana ya sata a hukuntar da kai. To mun ka ce mishi bai yiwa a ce mutane su saci kuɗi a ce amshi kamar an ba su wani autorizaso ne na su ta su sata. In ka ce musu ba shi ba, tun cikin siyasa ba mu canza ra'ayinmu ba. Ƙyan siyasa an ce maka harkar siyasa abu ce mai wuya, shi ake kira hukumar dariyan. Su ƙyan siyasa sun hida sun komi sun dauki ƙyan farar hula kamar kishiya da kishiya. Abun kuma ƙyan farar hula masu taimaka musu ne. Ba man ce ba za mu je a Difa a lokacin da an kai bil motar Nijar ɗin ga, sai da an kai kirga ƙyan farar hula guda 10. Ni ce musu ko kun kashe waɗannan ƙyan farar hula ana samun 10, saboda cikin antannatin nake na san ƙyan farar hula na san ƙyan siyasa, ni ce kuma na san malumma. Kenan babu za abin da ni ce abin da ya kamata kawai a zauna a da su menene matsalar tasu. In cikin ƙyan farar hula nan cikin matsala 10 kun ka ba su 2 za ka ga sun sassauta muku, amma in ba ku ba su ba ku kashe 10 ɗin da kun ka tsara ina iya baka sunayensu.
ni ce ko kun kashe su wallahi ni ce maka akwai goma an tsiro wasu sai wasu samu wasu ni ce musu haka nan ce amma zaman lahiya ga dan siyasa kai ya dauki dan farar kula kamar maki ya dauke shi mai bashi shawara ne haka abubuwan da ya kasance yanzu sojoji sun karge sun kazo ni abin da sani ce maka in mutum ya dibi diplomasiyyar duniya sai a ce ma Nijar ta ci gaba wanda duk ya san diplomasiyyar duniya san Nijar ta ci gaba kuma me yasa dan sun ba kansu daraja sun nuna ba su bukatan abin wani inda kamar na ce baka sojoji ne waɗanda bukatan wani abu da za ta nan ta lalace to saboda abin da muke fata mu yan Nijar sun bibi kasarsu kamar yadda na faɗa ma kaho wani ba tawa wani tahiya ko mun so ko mu so ba babu wanda zai zakkuwa ya ce maka kuma dukkan mutunan da ka ishe kowane iri na ya zo akwai abin da laraba cewa muhida an tere din kan shi ke kallo to kan da kallaci an tere kan ka yan Nijar su tabbatar da a kasarsu ce arzikin su ne wanda zai zakkuwa shi abu ba wai shugaban kasa ɗaya ba aikin shugaban kasa daban aikin firaminista daban aikin kowa da an rarraba shi kenan kowa ya dauki matsayin aikin shi in ma minista kake an kaga kana ya aiki da sabula to a hishe ka asa wani